danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ka zama rimini dan uwa na jini kamar ka guna ba za na samu ba. Wata rayuwa muke gwanin sha'awa ai zumuncin mu ba za ya kare ba. Kafa aboki kafa amini na yan. Ina muka je? Jiyo. Ina muka je? Jiyo. Faɗa. Sha'awa ai zumuncin mu ba za ya kare ba. Na dukun so gaban ka mai gidana, juyo ka kalle ni farin ciki na, kai ne madubin duban idona, domin ka kai ɗaya nake adona, da kai na jingina mai daɗin magana, zama da kai ne ba za na kusa ba. Kariya sarewa kin zama jigon farin ciki na, ni ke kaɗai gare ni ba ni da kowa sai amini na ɗan uwana. Nai tattalin ki na baki kulawa, gare ni ya zama dole na, kar ki guje mini kowace rayuwa, da zo da sauyi ba za mu saba ba. Wata rayuwa muke gwanin sha'awa ai zumuncin mu ba za ya kare ba. Allah ya tsare ka. Allah ya albarka, Allah ya bada lada. Nan Allah ka sabar da abokan banza na roƙe ka. Ka ji a kula da kai wa amma sallama. Amma ba za ka je ba? Ba waje, zan zai ta kare ta cinye wajen. Ya zo kuma da wani, da ba wani ne zan za a gaba ko a baya. Wallahi ba zai ɗauka ba. A kafin za ku tafi mutum huɗu a baya ga zanzan. Wallahi a kafin. A ce da kai